ingancinsu da kuma tabbatar da an kai adadin yawan da ya kamata a kai. Cikin yadda Allah zuwa gobe za a fara raba wa ƙananan guda takwas cikin birnin Kano wanda suke santoci guda 138 wanda za a fara raba kayayyaki na kwana 10 kamar yadda aka saba yi duk shekara. Kuma azumin ya kai 8 za a kuma raba azumin kwana 10 jimillar kwana 20 in ya kai 18 a kuma raba kwana 10. Kuma kamar yadda ka sani akwai kwamiti mai kula da wannan duba ciyarwa a santocin nan 138 wanda yanzu mai girma gwamna ya ba da umarnin adadin faɗaɗa shi a shigo da ma'aikatan lafiya domin a tabbatar da cewa abincin nan ana samun tsafta wajen dafa abincin da kuma tsafta wajen zuba abincin da kuma tsafta wajen rabar da abincin. Wannan zai kammala cikin yadda Allah. Muna sa ran a fara azumi ranar Litinin cikin yadda Allah, kuma za a fara cewa ran da aka fara azumi insha Allah. Kuma gwamnatin jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba ga duk mutumin da aka samu da ha'inci ko almundahana ko son zuciya. Gwamnatin jihar Kano za ta ɗau mataki a kan shi. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano a yi amfani da waɗannan kayan masarufi da aka rabar domin taimakawa musamman masu ƙaramin ƙarfi su ma su samu abin masarufi na kaiwa bakin su. Kuma kamar yadda ka sani gwamnatin jihar Kano tun shigowar mai girma zaben gwamnan jihar Kano Kadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje a 2015 koyaushe da bunƙasa wannan cewa ake santocin nan da aka gaje su ba su wuce santa guda 78 amma cikin yadda Allah ya muna da santa 138 daga faɗin jihar Kano da kewaye. Wannan bai haɗa da abinci da ake rabawa mazaɓun 484 ba, wanda shi ma cikin yadda Allah mai girma gwamna zai kaddamar nan gaba ba da daɗewa ba. Shinkafa da gero da ake rabawa masu ƙaramin ƙarfi a mazaɓun 484. Za ka iya tunawa shekarar da ta gabata an raba waɗannan kayayyakin shinkafa buhu 15 a kowace mazaɓa, an kuma raba gero buhu 10. Cikin yadda Allah wannan shekarar ma za a rabar da irin wannan kaya domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Kar ka manta akwai prison da kuma gidajen ƙananan yara da gidajen nakasassu. Su ma Allah da gwamnatin jihar Kano ta fito da wani tsari domin tallafa musu wannan wato azumi mai gabato a cikin yadda Allah domin a samu falalar wannan azumi. To kasancewar akwai cibiyoyi bayan wanda gwamnatin jiha ta ware, akwai na musamman da ita gwamnatin ta tsara, sannan akwai wasu cibiyoyi na zuwa guda uku ne wanda za a bayar da abinci da wasu kamfanoni. Wani kamfani wanda yake sayar da abinci ya taimaka wa gwamnati tare da rage farashi kamar yadda yake bayarwa. Wani sabo ko kira kake da shi da irin waɗannan kamfanoni da al'umma domin taimaka wa gwamnati a kan yin Kamar yadda ka faɗa akwai kamfanin Babu Kuriya wanda kusan duk tsawon shekarar nan da su ake yi, suna yin rangwame da yawa. Gwamnatin jihar Kano tana biyan su wasu kuɗaɗe suna ba al'umma abinci kyauta. Gwamnatin jihar Kano ta shirya ta dukkan kamfanoni da 'yan jiha wanda za su taimaka wa al'umma. Gwamnatin jihar Kano a shirye take ta haɗa gwiwa da su a taimaka wa al'ummar jihar Kano da ma baƙi masu shigowa domin yin kasuwanci. Saboda jihar Kano da yin kasuwanci da faɗin Najeriya da kuma wato Afirka ma baki ɗaya.